So jama'a assalamu alaikum, kamar yadda kuke gani gashi dai still dai mun karaso cikin wannan masallaci mai albarka. Ga nan dai mutane dai suna ta shigowa, ga su nan dai kamar da kuke gani mutane suna ta shigowa ga mu a harabar masallaci. Da haka za mu shiga har ciki, za mu nuna muku yadda jama'a suke, mata da maza duk dai ga su nan dai sun karaso wannan masallaci mai albarka. Masha Allah, masha Allah. Yawwa smart biyo ni smart. Za mu ci gaba da kawo muku da watanni biyo ni smart. Kamar yadda kuke gani nan da gashi dai mun zo muna bakin masallaci. Kamar yadda kuke gani gashi da cikin masallaci. Kamar yadda kuke gani gashi dai yanzu dai haka dai muna cikin masallaci, muna ci gaba da kawo muku rahotanni domin nishadantarwar ku. Gashi nan dai kuna gani yadda abubuwan suke kasancewa, ana ta karasowa cikin masallaci, ana ta shigowa.